a wannan channel tamu mai albarka wato MBT Pro Antenna and Entertainment. To yau za mu kawo muku darasi ne akan ya za a yi ka cire call forwarding akan wayarka, ma'ana akan sim ɗinka da kake amfani da shi. Saboda a maganar gaskiya yanzu duniya ta zama abin da ta zama, jama'a kai baka damu da mutum ba, wani yana can yana bibiyar ka. To bari mu fara aikin mu kai tsaye. Za ka danna wajen kira ne, kana dannawa wajen kira sai ka danna hash 002 hash. Idan ka saka wannan, saboda idan za ka iya riƙe wannan akan ka shi kenan falillahi alhamd. Idan ba za ka iya riƙewa ba, ka samu littafi ka rubuta ka ajiye, saboda gudun wajen wata rana idan ka ɗan yi sati biyu ko wata ɗaya ka sai ka ringa sawa, saboda yanzu rayuwa ta zama abin da ta zama, ana can ana bibiyar ka kai baka sani ba, ko wani yana so ya cutar da kai ko kuma wata ko wani dai da sauransu. Kai tsaye sai ka danna wajen kira. In wayarka mai zaɓi biyu ce za ta nuna ma, sai ka zaɓo sim ɗin da kake so, MTN ne, Airtel ne, Etisalat ne, Glo ne da dai sauran layuka da wanda ba 'yan ƙasar nan ba ma suke amfani da shi. Sai ka danna kira. Ni na wani sim ne akai direct, kun gani na danna, kun gani ko gashi nan call forwarding, komai da komai yanzu an tsaye da shi. Yawwa, an tsaye da shi. Yawwa. To bari mu nuna muku ɗaya hanyar ma da za ka tsayarwa, saboda hanyoyi da yawa, amma guda biyu ne kawai zan ɗan kawo muku saboda a gurguje bidiyon muka yi shi. Sai ka danna hash guda biyu ba uku ba, sai ka danna 21 hanjan. Kawai dai procedure ne kala-kala. Yawwa, ma'ana hanyoyi ne daban-daban da ake bi don a tsayar da wannan call forwarding din. Sai ka danna kira, shi ma dai irin wancan ne. In sim ɗinka biyu ne sai ka zaɓi ɗaya wanda kake so, in biyu ne sai ka zaɓi biyu, in na ɗaya ne sai ka zaɓa wala Glo ne, wala MTN ne, wala Zen ne, wala Etisalat ne. Yawwa, gashi nan kun gani call forwarding unconditional erasing successful, ma'ana erasing kankarewa. Kun ga an kankare shi daga cikin wannan tsari da aka jona mutum na call forwarding. Yawwa, sannan muna roƙon ku, idan kun san wannan shine zuwan ku na farko wannan channel ta mai albarka wato MBT Pro, ku yi kokari ku danna mana subscription, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all. Da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyi, yin mu za mu ringa sanar da ku. Mun gode.